saboda ya raina ni. Wai goruba. Tilera uku wai mutum nawa ne zai cinye. Ina ba na cin goruba. A'a gaya wa ɗan yau. Kakar ɗan kusa da layin mu za ta iya cinyewa. Ita kadai? Ita kadai. To kaga ni ma dai gashi nan dai ina dai da musulmin dai da mutum da shi mai. Jan baki tilera 7 in mata 1000 nawa ne za su iya shafa shi. Jaririya da aka yi ba layin mu ita kadai za ta iya shafa shi. Ba a gaya wa ɗan yau. Wallahi